ce wanda ya sha ruwan zamzam magani ne ga komai a hanya ku daidai ne haka. Ni dai abin na akwai ban mamaki. Manzon Allah ya ce kaza anya ko daidai ne. Manzon Allah ya ce wanda ya karanta addu'a kaza barawo ba zai shiga gidan shi ba. Sai ka ji mutum yana shakka wai anya ko haka daidai ne. Malam dai a ƙara bincikawa. Me zan bincika? Annabi ya ce. Idan annabi ya faɗi wane ne ya fi annabi faɗin gaskiya? Wallahi ni da annabi ya faɗa mini labari na yadda. Ya Allah kada ka jarabce ni kuma kada ka jarabci yan uwana musulmi da ƙaryata hadisa annabi. Mu zamo cikin waɗanda suke cewa sami'ina wa ata'na. A duk lokacin da karantarwa ta zo mana daga annabi mun ji komai da. Duk da yahudawan da suke cewa sami'ina wa asaina, daga ƙarshe me ke faruwa gare su? Shekarun baya da suka wuce kowa ya san kamfe suke yi. Uwa ta bar shayar da ɗanɗanta nono ko? Idan tana shayar da ɗa nono za ta yi tsaurin tsufa, ta yi losing body shape nata. Don haka akwai madarin ne da suka hada. Suka je aka tatsi nonon uwa, aka yi bincike kan shi, aka samu madara wadda ake ganin ta daidai da nonon na uwar. Aka riƙa yi cikin gwangwanaye ana ba yara. Daga ƙarshe da iliminsu na kimiyya ya bunƙasa ya kai ya suka gano, sai ga sun da suna faɗin mun yi ƙarya, ba daidai muke ba, uwa ta riƙa ba ɗanta nono. Har ma suka riƙa kashe miliyoyin daloli ana shiga ƙauyuka don Allah iyaye duk inda suke su riƙa ba 'ya'yansu nono. Nonon uwa yana ƙunshe da sinadarin da ɗan adam ya yi kaɗan ya iya ƙirƙiro wannan sinadarin. Mother's milk is a matchless compound. Dan adam bai taba iya zuwa da wata madara da ta kai nonon uwa. Har suka ce wajen fage ilimi, uwar da ta tsaya ta ba ɗanɗanta nono ya sha ya ƙoshi, ba za ta zama daidai da uwar da ta ƙwace nono ga ɗanta ba, ta riƙa bashi madara wannan yana sha, madara ko ta kowane irin kamfani ne. Suka ce IQS nasu intelligent quotient ya bambanta. Nonon uwa yana maganin kansa, nonon uwa yana maganin ciwon zuciya, nonon uwa yana dan da ya sha nono ya ƙoshi yana da wahala da girman shi ya ciwon zuciya, yana da wahala ya yi diabetes, yana da wahala ya yi hypertension, yana da wahala ya yi ciwon kansa, yana da wahala ya yi ciwon kaza, yana da wahala ya yi ciwon kaza, yana da wahala ya yi wata rashin lafiya. Wallahi su ke faɗin haka da kansu. To sai gashi mutu ne na cikin alkur'ani ko, kuma ga annabi ma na faɗin irin azabar da Allah maɗaukakin sarki ke wa macen da ke ƙwacin ɗanɗanta daga nono. An gwada ma manzon Allah, mace ta yi tsaye, an bunkasa nonon ta ya girma a yinin kiyama, an sanya macizai suna tsutsa wannan nonon. Manzo Allah ya ce waccan mace kuma wace iri ce? Aka ce ita ce mai ƙwace ma ɗanɗanta nono. Wannan hadisi yana cikin littafin silsilatul ahadisi sahiha, wadda ba ta barin ɗanta ya sha nono, ta kwasa an yi ofis an yi ina ko ɗana kuka bai shan nono an ba shi madara, ko kuma don keta wata ba ta ba ɗan nonon, ga ta zamne ba ta zuwa ko ina. To a yinin kiyama za a sanya nonon ya yi girma kamar ruhiwa, a samu manyan macizai suna tsutsan nonon suna zuba dahi a cikin shi. Macijin da idan ya saro bai same ka ba, idan ya saro bai same ka ba, tsakanin inda ya sara da inda kake tsaye akwai nisan tafiyar shekara 500 zaka ji dafi na wannan sara. Shine zai rika nonon ta yana tsutsa. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ƴan uwa musulmi kada yahuda su bata mu. So riga sun bata Kirista. Kirista ko ya ga abu cikin Bible ba zai gaskata ba. Mu kuma sun darmi aniyar lalata mu, domin da yawa ake karanta hadisi annabi ba mu imani, annabi ya ce kaza ba mu gaskata ba. Kafin gaskata abin da ba Yahudi ya faɗi bisa ga abin da annabi ya faɗi. Wallahi da yawa daga cikin musulmi muna cikin wannan kason, ba mu yi imani da gaibi cikakken imani ba.
su kan sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas Allah ya musu shaida sun yi imani da gaibi, ba su da shakka game da gaibi.